Mi ta samun kuɗi, Allah raba mu da rashin kuɗi. Mi ta kama kuɗi, tintini mu mun nemi kuɗi. Yanzu mun yi kuɗi, babu kuɗi, garin nan babu kuɗi. Babu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Babu kuɗi, garin nan babu kuɗi. Babu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Naira ita ce ai sinadari, daɗin naira ya fi na sukari. Dukkan uba na sada na gari, amma inda naira ya fi alfahari. Kaftin arewa ne nazari, na zo da waka kan babban al'amari. Kuɗi babban al'amari, kuɗi mai sa mace fari. Idan da rai ai kuɗi ya samu za mu ci kaji, za mu ci kaji. In kuɗi ya samu za mu ci kaji, dole za mu ci kaji. Baby. Baby. Ya gari a kwana biyu. Fine. Wannan wanka da kaya ka kai cewa Allah. Dan Allah? Kai na ji daɗi. Kaka yadda ka zama beautiful big yarinya. Dan Allah? Allah ka yi cewa. Sai muka ji kama yau ne ranar ma. Ai ranar za ta zo karka da. Allah. Baby. Yana so ya maka wani tambaya. Kai baby kullum yana zuwa wurin ka. Ko irin abun nan na masoya ma kai ba ka yi mana. Kaman ya me? Wani irin abu? A wani irin dan mindin nan da yana yi. Me haka? Me haka? In ba haka aka koya mana a gidanmu ba. Ba haka aka koya mu zancen nan ma da kaga na fito. Da kyar aka bari na fito zance. Da kyar aka bari saboda ni ba na ma zance. Lalle ma wannan. Irin wannan abu ni ba na so. Dan ubanka bai mutu ba, bai mutu ba. Ni na san irin dukan da dai masa zai sha wahala amma ba zai mutu ba. Kin ga shiga shi da komin adda maganin sa tunda dai haka ne abu. Mata mutu mutumin banza. Ke kuma har da zuwa zaki so sa ke ga mara kunya. Ta ga mana kunya. Magana kina mun ji da kai.